za ku samu manyan rahotanni bisa jarida News TV. Barka da haka mai sauraro kuma sannunmu da ƙara kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Inda a ma muke tafiye muku da babban rahoton da ke zagaye ƙasashe da ke zagaye ƙasar Najeriya gabaki ɗaya. Wato rahoto akan juyin mulkin da ake shiryawa wa yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Inda wannan rahoto ya kewaye ƙasar nan ɗaya, inda kuma aka rasa cikakken sai hancin wannan rahoto a cikin wannan ƙasa. Musamman ma mutanen da ke gefe-gefen ƙasar nan, hakan ya saka su cikin rudani da kuma neman tabbaci akan wannan labari. Misaro ka biyo mu a sannu domin jin cikakken wannan rahoto, kuma za mu so ka dangwala mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin kasancewa tare da mu a kodayaushe da zarar mun saki cikakken rahotanninmu. Bayani akan juyin mulkin dai ya taso kwana-kwanan nan ne, inda ake zargin wasu sojoji da ke rike da manyan mukamai a gidan soja a cikin wannan ƙasa. Ɗaya daga cikinsu akwai masu ɗauke da mukamin janar na gidan soja da lieutenant colonel hama da mejo, inda suka yi yunkurin juyin mulkin a cewar rahoton da ya bayyana. Kuma an cafke su ne domin an samu nasarar cafke su domin jin cikakken bayani akan hakan. Kuma har yanzu babu rahoton da ya bayyana cikakken sai hancin wannan labari ko kuma ƙaryata wannan labari. A tun farkon wannan yunkuri ko kuma a tun farkon wannan raɗe-raɗi ta faru ne tun shekaru baya biyo bayan juyin mulkin da ya faru a ƙasar Nijar. Hakan kuma ya ja hankulan al'umma da dama, inda wannan raɗe-raɗi ya ta yawo a cikin wannan ƙasa a wancan lokaci, kuma hakan bai tabbata ba, musamman da aka ga shugaban Bola Ahmed Tinubu ya tsoma bakinsa a wani rikici da ke faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Misaro ka biya mu a sannu, kuma za mu ci gaba da biyan wannan rahoto domin jin tabbacin sai hancinsa da kuma kawo maka shi cikakke ba tare da wani tangarɗa ba. Mun gode bisa wannan ziyarar tasha tamu mai albarka.